Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkaku da haka barka nan lokaci. Kamar da muka saba kawo muku manyan fina-finai, to a yau muna dauke da wasu sababbin fina-finai wanda za mu saki ana gobe sallah za mu sake su a cikin group na VIP. Kamar da muka tallata muku group mu na VIP kenan. Duk wanda yake buƙatar kallon sababbin fina-finai, manyan fina-finai, to kai ya bari wannan bidiyo ya wuce shi, ya tsaya saurare shi daga farkon shi har zuwa ƙarshe, ta yadda saurari bayani, ta yadda samun wannan sababbin fina-finai manya insha Allah. Har kullun wannan sababbin fina-finai ne wannan ba za ka samu a YouTube, za ka neman su a YouTube ba za ka iya samun su ba, to za ka iya samun su ne a cikin group na VIP kamar wanda muku talla, wanda za ka iya biyan kuɗin ka ne yan kalilan, wanda za ka iya samun duka wannan sababbin fina-finai a ranar fim a ranar muke saka su a cikin group na VIP. Kamar da kuke gani nan kaɗan daga fina-finan nan za mu saki ana gobe sallah kenan insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar sababbin fina-finai zai shige kallon shi a duk ƙasa da kake insha Allah. Idan ka ɗauki lambar mu kai mana magana ta WhatsApp ko ta Telegram, za mu gaya ma ko nawa za ka biya sai ka shiga cikin wannan tsari na VIP, wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka iya samun su daga kowane kamfani insha Allah. Kama da Sultan Yusuf Zamani, Al-Hussein, Algaita, dukkan dai sauransu fina-finai kamfuna dai daban-daban wanda za ka iya samun dukkan wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka iya samun shi a cikin group na VIP. Kinan duk wanda yake bukata a sai da mai fina-finai, kinan ya kamata ya kokari ya yi magana ko wace kasa ke insha Allah. Idan ka dauki lambar mu kai wani magana za mu gaya ma yadda za ka biya ka shiga cikin wannan tsarin na VIP, wanda za ka iya biyan kuɗin ka a duk wace kasa kake insha Allah. Za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito idan ka shiga wannan group, to fina-finai sai dai ka ba wani insha Allah. Kinan idan kar ku manta, idan wani fakon zan kanna shafin namu ka daure kai mun subscribe da alamar kararrawa, da zarar mun dore shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne sababbi kenan kamar da muka tallata muku, wanda za ku iya samun su a cikin group din na VIP kadai. Za ka iya samun duk wani sabon film. Muna dora muku lamba ga ta wanda za ku iya dauka, sai ku kira mu, sai ku biya kuɗin ku mu saka ku a cikin wannan group na VIP insha Allah. Mun gode, sai mun ji ku.